Kawu Bil'adama ya caccaki Murja Kunya. Wannan ya samu usuli ne bayan Murja Kunya ta shiga wa Adam A. Zango faɗa tsakaninsa da jaruma Hadiza Gabon, wanda ta yi ta habaice-habaice. Bayan ita jaruma Hadiza Gabon ta yi fosta na jarumai manya a Kannywood da ma 'yan TikTok, wanda shi ba a ga hoton nasa a cikin jerin hotunan nasu ba. Wannan lamari dai ya tada ƙura a kafafen sada zumunta. Wai ke Murja Kunya dan gutsun uwarki har yanzu rashin kunya ki bata kai level din da idan kina faɗa da mutum ki daddamu sunansa ki kama a bainan nasi kowa ya san da shi kike ba a da mutu an neman dan gutsun uwarki ko gani kike kin fi kowa rashin kunya ne ke da zaman garin ku ya gagare ki sai dai ki labe nan ki labe ta ita wadda kike taiwa haushin tana can ƙasa mai tsarki tana munajati da ubangijinta ke ta banki a kwararo kina nan an mai da ke mahaukaciya sha ana sai miki rafanol din 500 sai haushi kike da hayaniya sha marar hankali kai kuma prince duk kai kake rage wa kanka kima ka girma irin waɗannan abubuwan mutane suna ganin ka da kima da daraja har ana tare ma fada kuma sai a jiyo ka kana waka kana zuga wannan shashasha ba gidajen mahaukaciya tare ma mutane rashin kunya to baraka ji in ga maka shi karamin dan iska kwata ba a mai haka saboda kai ma wata ran aiki zai fiyo ta kanka zai zo ya baje ka kuma ba abin da ka isa kai masa saboda kai ka fara nuna mai ya zo ya ci mutuncin wanda kake tare da shi dan haka na dawo kanki Murja dan gutsun uwarki ba rashin kunya kika fa mutane ba kawai ana kyale ki ne saboda ba koyaushe ake samun lokacin kula ki ba dan haka ina so in jaddada miki Gabon ba sa'ar ki bace ta fi ki daraja da kima a idan al'umma domin ita ta san darajar manya ke ko da ko darajar malamai baki sani ba ko dan kin ga kin dan taba daurawa an kyale ki to malam din da ya ce mu kyale ki da sai mun ci uwarki a kanan mun miki zigadar mun miki tsarara a ga gindin naki da kika ce ba a ci